Assalamu alaikum, barka da warhaka jama'a. Yanzu za mu shiga Sprogist ku gani. Yanzu ga shi nan mun shiga Sprogist. To abin da ake so ka fara idan za ka yi task shi ne sai ka taɓa wannan widget ɗin. Wannan abin da na yi cycle ɗin shi widget kenan sai ka taɓa shi. Yayin da ka taɓa shi kuma sai ka zo ka nema amma ka tabbatar da wannan gun. Wannan gun abin da na yi cycle yana kan freelancer. Idan baya kan freelancer to ka maida shi dawo kan freelancer nan to shine yanzu haka yana daidai. In kuma yana nan daidai inda yake sai ka bar sa. Sai na ƙara shiga micro jobs. Idan za ka fara aiki kenan. Idan ka shiga micro jobs sai ku shiga nan gun da ake kira da find jobs. Idan kun shiga find jobs, zai nuna muku haka. Abubuwa kamar haka waɗannan gun. Micro jobs kenan. Kun ga waɗannan? To abin da ya kamata ka yi guda ɗaya shine sai ka shiga nan gun. Sai ka fara taɓa wannan jobs level sai ka shiga category. Su biyu ake so ka shiga tag ɗin ka je bayyana. To bari mu shiga. Kun ga mun shiga? To idan ka shiga haka to kai mai account ɗinka mai sabon buɗewa sai ka shiga wannan starter. Idan ka taɓa kan starter sai ka taɓa kan apply. Idan ka taɓa kan apply sai ka zo na biyun nan ka shigo category. Idan ka shigo category shi ma sai ku danna category sai ku danna wannan SEO shi kawai za ku taɓa. To in ka taɓa ka SEO sai shi ma ka danna apply. In ka danna apply to tax ɗin ka zai nuno. Kun ga tax? Kun ga tax? To ga shi nan tax kuna da kusan tax 500 da wani abu. Amma a cikin tax 500 da wani abun ba kowanne ba ne za ka iya yi. To bari mu duba ɗaya muyi da ku. To yanzu bari in ɗauko wannan na biyu. Bari in ɗauko wannan. Bari in ɗauko wannan. To in za ka shiga wannan da ka goya na round na shige shi wannan gun za ka taɓa. Wannan gun za ka taɓa. To mun taɓa ko ga shi nan dai ga shi nan dai tax ɗin. To kun ga mai code ne. To ga abin da ake so mu yi required tax. Sai ku karanta shi ku ɗan gane. Na ɗaya sun ce URL of the landing page. Na biyu kuma URL of the contact page. Na uku kuma za mu samu code a page na tara. To yanzu abin da za mu yi shi ne sai mu yi accepting. Mun yi accepting. Idan muka yi accepting to sai ka zo ƙasa ƙasa. Da dai ƙasa ƙasa za ka ta tafiya za ka ga wani link. Ga wannan link ɗin na question number 2. Za ka ga link haka. To shi ake so ka kwafa ka je ka sa a browser ka. To sai mu kwafe shi. Mun yi copy. To sai mu yi minimizing. Sai mu yi minimizing. In muka yi minimizing sai mu nema sorry. In muka yi minimizing sai mu je mu nema wani Chrome ɗin mu ga Chrome. Sai muka so sai mu shiga Chrome. To kun ga mun shiga Chrome. Ya buɗe mana Chrome ba. Yayin da Chrome ɗin ya buɗe sai mu sa link ɗin da muka kwafo ɗin nan. Kun ga link da muka kwafo? Kun ga gashi nan link ya buɗe. To abin da idan ya buɗe maka za ka ga abu kamar haka. Sai ka shiga wannan gun. Read ɗin nan read more. Idan ka shiga read more sai ka taɓa ta. Kun ga read ya buɗe. To abu na farko da haka shiga shi ne sai ka shiga na farkon nan. Shi ne website ɗin. To mun shiga gun. To a cikin nan da kuka shiga nan link ne. Nan ma link ne. Kowanne ka taɓa daidai ne. To kun ga sai ku shiga next page. Sun ce damun in kuka kula sun ce damun in ba ku manta ba sun ce in muka tafi a cikin post na tara za mu samu code. To sai mu je. Za mu ta shiga sai mun shiga na tara kenan. Biyu. To sai ka ta zuwa ƙasa. Za ka ga ka shiga next post na biyu ba har sai ka je na tara. Kun ga next post na uku. Ga next post na huɗu. Ga next post na biyar. Ga next post
na 6 ga next post na 7 har sai mun je na 9 da suka faɗa. Ga next post na 8 ga next post na 9 to za mu iya ganin code a nan. In kuma ba mu gani ba mu ƙara gaba. To kun ga code nan. Yawwa ga shi nan za mu sa shi mu sa code da su URL of the landing page akwai contact wanda shi ne code ɗin kun ga yayi iri ɗaya mun sa shi mun gama. To saura URL of the landing page da kuma contact page. To shi kuma yanda za ku yi shi ne kuma sai ku shiga talla. Wannan da kuke gani wannan da kuke gani talla ne. Yawwa to sai ku shiga duk wani abu da kuka ga kamar mai times da blue ɗin nan talla ne. Wannan ma talla ne saboda yawwa wannan ma da kuke gani shi ma talla ne. Kun gan sa mai alamar blue times ɗin nan da ɗigo. To za mu shige shi dai. To mun shige shi to yanzu shi kenan. Kuna shiga link ɗin farko shi ne URL landing page ɗinku da URL. To yanzu zan muku alamar arrow a ciki. Shi za ku kwafa kuna shiga talla kenan shi ne URL of the landing page suke baku a can kenan. To sai ka kwafa ka je ka sa shi a can da. Ka kwafa to za mu sa shi a URL of the landing page. Kar ku manta shi ne URL of the landing page ɗinku. Za ku ga ƙarshen shi yana ƙarewa daga BWE yawanci haka yake. To saura wani contact page sai mu je mu shiga widget ko mu je can ƙasa za mu gani sai mu shige shi. Kun ga? Eh akwai contact page contact us. To contact us da contact duk ɗaya ne to sai ka kwafo link ɗin contact us ɗin nan ko kuma in ma contact ka gani a gun sai ka shiga ka kwafo sa. To idan ka shiga ka ga ya buɗe maka haka sai ka kwafo link ɗin. Idan kuka kwafo link ɗin sai ku je ku sa shi a can nan shi kenan aiki ya yi daidai. Sa a gun contact ɗin nan to shi ne tax ɗinka ya yi daidai sai ruwa submitting. In kana danna nan zai yi submitting. To kun ga tax ɗinka ya yi submitting ka yi aiki mai kyau kenan. Wannan duk abin da ka yi in ka yi aiki mai kyau shi kenan within 24 hours za a biya ka. Peace salam. Wanda bai gane ba zan ajiye number na sai mu magana.